Haɗi na Allah wa zai rabawa Arabi ango na Maryama. Haɗi na Allah wa zai rabawa Arabi ango na Maryama. Amarya daure ki ɗau mijinki ki kera kashi sallar isha. Ki sa mai ruwa a kofi idan ya dawo za sha. To amarya bautar Allah ne kike ki kauce aikin asha. Ki kai haka na sani rayuwar ki ta zama abuna. Su zan baki shawara ɗauki ko guda ɗai cikin ɗari. Kadai ce ya so ya ɗauka cikin kuma ta dubu ɗari. Rayuwa ta yi muku daɗi kamar kunu ne da sigari. Sai ku zauna zaman amana Maryama na gaida kimbiya. Kar ku bari sannu Maryama diya ta kirki mata ta kirki kina gaba. Ke amarya kike a yau rayuwar ki ta kara ci gaba. Ga mijin naki Arabi P Gombe shine ya zama ba. Rayuwa za ya baki mai kyau amarya Maryama kina gaba. Aboki zan gaida kai a yau ran bikin ka taron mu ka zo. Ga mawaka daban-daban yan fimma na gansu sun ka zo. To akwai masu haska hoto a ran bikin naka sun ka zo. Ga taro na yan siyasa sarakuna duka sun fito. Ina faɗin rayuwa da daɗi in an yi aure. Kamar dai amarya Maryam ranar naganta ta saci rari. Ango aboki fiye jikin shi fesa-fesa ya sanya gari. Kawai sai ya ɗauki Maryam ya sa gida har ya kulle kyaure. Aure ne wai ake raba wani abu wai shi garanti. Ka sani fa aure yana da girma muna tuni. Aure shi zai saka ka ga kai kiba cuta ta ji magani. Rayuwa babu aure na tabbata wuya ce take wuya. Haɗi na Allah wa zai rabawa Arabi ango